takarda wannan ba ta buɗuwa, takarda tana mai wahalar buɗewa. Ya za a kawo wani motion ya karanta shi, ya bi shi, ya indosin, ya sa hannu, ina lahiya. Ya za a yi tsayuwa wurin taro ya yi bayanin haƙƙin 'yan ƙasa. Ya za a yi kelaya gari ya duba aikin da ya bada. Ya za a yi cikin dare ya duba aikin da ake a Najeriya, inda ba a yi ba ya buɗe wuta, ina lahiya. Sannan suwa ke kele da shi. Amma kowa na gani ɗan takarar da muke gani ya hi cancanta, in ka auna su ya fi cancanta. Ƙungiyar Izala da ƙungiyar Musulmi da yawa sun ci gaje shi, ya gina masallatai, ya ayyuka da yawa a Najeriya na alkhairi. Babban abin da malam ya faɗa yanzu, ɗaya daga cikin malamai almajirai ustazai ahlus sunna, Malam Jamilu Sadis, yana almajirin shi amma ya bashi ɗiye shi ta aure. Duk cikinsu wa zai iya ba almajiri ɗaya? Kuna gani duk masu kuɗin nan 'ya'yansu ma suna ba manyan masu kuɗi ne, ba su ba kowa nasu. To shi ko ya ba ɗan uwan almajiri, sannan ya gina masallatai da yawa, kuma yanzu haka yana da kamfanoni wa'anda mutum ya fi 100 da suke aiki ƙarƙashin shi, yake biyan su albashi duk watan duniya, kuma a arewa ne. Sannan kowa na gani ilimi ya yi wancan, lahiya ya yi wannan, kusanci da arewa da kishin arewa ya yi wancan. Sannan plan a ƙasa na shirin al'amuran tunkarar tsaro, muna da bayanai da ya samu cewa tuni har ya gama planin na yadda zai maganin tsaro da izinin Allah. Yana da plan a ƙasa, ya gama komi. In Allah ya bashi wannan nasara zai mana maganin tsaro. Kuna gani shi wannan ma dibiti ma sai ji aka hidda shi, dibiti ma ba a hidda shi ba, babu plan ƙasa. Dibitin ma da zai kama mai aiki sai jiya ya zaɓe shi. Ko kuna gani yare na? Kuna fahimta ta jama'a? Dibitin ma sai jiya, saboda babu plan. To haka za a zo a ci yadda aka yi waccan gwamnatin wata 6 ba ministoci. Mutum ya hito siyasa wai bai shirya ma plan na tsarin komi na mulkin ba, yadda ana ci kundin kawai zai hito a baje, dama mun gama plan. A'a, wallahi ba komi ƙasa. Sai an gama ci za su yi watanni ana ta mitin wa za a ba ministan kaza, babu tsari ƙasa. Shi sa aikin bai tahiya. Da haka mu zaɓi wanda muke ganin cewa yana kishin arewa, yana da ilimi, yana da lahiya, yana da kishi. Kuma ku lura, shi ne wanda Obasanjo ya fi yaƙa, ya san kowaye. Kuma an bayyana cewa shi ya mulki tare da Obasanjo, ya mai mataimaki, ya san sirrin Obasanjo, ya san sirrin Najeriya, ya san abin da Obasanjo ya ma kudu ya danna arewa, ya san sirrin. Duk ran da ya hau, duk zai gyara al'amuran, zai gyara mana arewa da izinin Allah. Da haka muna kira gare ku, ka ku tsoron kowa ko nauyin kowa, ku yi abin da addini da al'umma zai amfana. Wannan magana gaskiya ce muke gaya muku, wanda ya ji ba daɗi ko ya ji da daɗi, mun gaya muku gaskiya ne, shine adalci. Mun hita iya abin da ya bayyana gare mu. Atiku Abubakar na hito ƙarara. Atiku Abubakar ya fi cancanta, ya fi lahiya, ya fi ilimi, ya fi addini hidima, ya fi exposure, yana da plan, yana da kishin arewa, yana da ilimi da tsari a hannu. Ku yi Atiku Abubakar, ya fi cancanta in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah ta'ala ya samu dace. Kuma lokaci zai zo, muna nan muna bibiya, duk inda nasiha ta zo za mu ga mu gaskiya. Wanda ya biya bi, wanda bai ba mun hita. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, shikenan. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.